alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wai? Wulu. Mala. Ka san abin da ke tafa da ni? Sai ka faɗa. Bala'i. Allah ya sauki. Da jaza'i. Da kata'i. Da rashin mutunci. Da masifa. Da tijara. Da kwaɗayi da wulaƙanci. Waye kai yaushe ka zo garin nan? Malam. Sanin ma yaushe kai. Ina ruwanka da gabanmu, kafin ka zo garin nan muke gaba. Kakanni sha biyu suka bar garin nan, suka bar duniya ma, daga can aka fara gaban nan. Ka gama? Ban gama ba. Don ba wanda ya gaya ma mai gari da ya wuce kai. Ka taho mai gari na doki kai kana ƙasa, ka zo ina ga mu can za mu yaƙi, ina ruwanka da yaƙin mu, mun zo gidanka. To, ka gama wai? Wanda yana ganin dawata. Kana ganin dawata. Ka san me? Kai in ban da mai rayan sani ba, ko da dogon bakin nan na banke ka kasha, Allah na buge ka da bakin nan sai dai kai ka asibiti. Billahi lazi. Ka san me kai? Ko ma Sa'adu Zunguri ya ce in za ka faɗi gaskiya. Kai ka sani. Komai ta ja maka ka biya. Ka san Sa'adu Zungur ne kuma na san Sa'adu Bori. Nan zan hada ka da dundu, zan hada ka da dundu, zan hada ka da dundu, zan hada ka da dundu. Wani, ka kiyaye fitina. Abin da na ga dama in yi ko? A, na ce ka gaya mu bai gari.